Shehu Yarjau Literature Esloba ɗauke da saƙo ga al'ummar Najeriya. Nigeria, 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 babbar ƙasa ku zo ni kishin ƙasar mu Nigeria. Salam sallama nake gare ku al'ummar ƙasa ta Najeriya. Musulmai Kirista mu haɗa kai mu daina nuna wariya, mu kalli kanmu yan uwan jini don mu samu ci gaban ƙasar mu ai Najeriya. Da kai da ke da ku da ni sai mu dan tsaya mu waiwaya, shin ya akai aka samu sunan ƙasar mu ai Najeriya. Tabbas an wahalta, an jigata kafin samun yancin kasar mu ai Najeriya, don haka kar mu yi wasa a kasarata. Yan uwa fa kunjiya mu sa mu auni mu auna kaf a dukkanin kasashe na duniya. Gare mu wai akwai kasar da shin tazarce ai Najeriya? Babu kai wallahi, mu da Najeriya muke ta yin tutiya. Nigeria, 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 babbar ƙasa ku zo ni kishin ƙasar mu Nigeria. Muna da arzikin ƙasa a Najeriya, muna da arzikin mutane a Najeriya, akwai yawan jihohi a Najeriya, ƙabilu daban-daban a Najeriya, sana'o'i kala-kala a Najeriya. Muna da haziƙan matasa a Najeriya, cikin dare har da ma safiya. Ya Ubangiji Allahu sarki ɗaya, roƙo muke ka samu dace gaba ɗaya. Ka yalwata ka ɗaukaka ƙasar mu ai Najeriya. A koda yaushe ya kamata ai mu sa wannan a zuciya. Muna da rai ƙwaya ɗaya ne tal, da shi fa za mu rayu nan a duniya. Nigeria, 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 babbar ƙasa ku zo ni kishin ƙasar mu Nigeria. Rikicin kabilanci da addini duk mu jingine, mu san da cewa babu inda za ya kai mu ne. Ana ta garkuwa da al'umma cikin ƙasar mu, wai hakan ya kamata dai a daina, tunda babu inda za ya kai mu ne. Yau a sace wannan gobe wancan, ina tunanin mu ai Najeriya ta mu ce, mu ma nata ne. Mu kauce duk abin da zai sa ta Nigeria, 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 babbar ƙasa ku zo ni kishin ƙasar mu Nigeria. Nigeria, Nigeria, Nigeria. Shehu Yarjau.